Hi guys, assalamu alaikum. So yau abin da northern foodie ta zo muku da shi shine da fadukan shinkafa. So idan wannan shine farkon ku na shigowa wannan channel din, to ku danna kararrawa kuma ku danna subscribe button domin sanar da ku a duk lokacin da muka dora sabon video din mu. So da fadukan shinkafa dai wani abinci ne da muka sani a arewacin Nigeria. Yana kama da jollof amma ba a kiran shi da jollof, akan ce mishi da fadika. So ku biyo ni ku ga yadda nake irin nawo da fadikan shinkafa. So alhamdulillah da fadikan shinkafan mu ta gamu. Bari mu buɗe mu ga yadda ta yi. Za ku ganta dai ku ce jollof ba jollof bace. Ga ta nan. Wow, masha Allah. So abinda zamu yi yanzu na gaba shine zamu soya plantain. Duma idan kika hada da fadikan shinkafa da kuma plantain, wow, yana bada wani slight daɗi ne wanda dole sai kina ci kina rufa ido. Gaskiya plantain ma duniya ce. So alhamdulillah ga da fadikan mu nan, mun yi plating din ta, zamu zuba kuma plantain din mu da muka soya. Ina so soyayyar plantain gaskiya, musamman idan suya ta golden brown. Bye bye.